أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى مقوى مقومي مئيكو أبصادك القومي الله ديسا كبا مدامر تي قبدا كراتمو تي قبدا تفسير القرآن مهيرما أولنا مسلاة متار البركة مسلاة سبيل الهدى أنا أمغوغا وانكاتر دمكرم من أروقا الله أبن نظام فدي الله سا البركة أتكيش dan buku mantaba yau muna 22 da watan Rajab da watan Jumada al-akhir mun shiga ma Rajab din da sauran su ko Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban Allahumma ballighna Ramadan ya Allah ka mu albarka a cikin watan Rajab da watan Sha'ban hada da annabi yake yi ko da yaushe Allah ka kai mu watan Ramadan muna 22 da watan Jumada al-akhir shekara ta 1438 hijira annabi sallallahu alaihi wa sallama daga makka zuwa madina wanda ya daidai da 21 da watan mars shekara ta 2017 miladiya zamu tashi insha Allah a cikin suratu yusuf kan suratu yusuf satin da ya huce mun kare surat hud zamu tashi kan suratu yusuf insha Allah wanda sura ce kamar yanda kuka sani sura ce makkiya makkiya kuma surori makkiya kun san al'adun su surori makkiya suna karantar da aqida ce tsantsa suna karantar da aqida tsantsa ayoyin ta 111 sannan kuma ita wannan sura ta yusuf ta mizanta da wani irin tarihi da yazo tar a cikin ta daga farkon shi halka rating shi labarin annabi yusuf da shi da ƴan uwan shi da labarin zawwa misra da irin sarautar da ya dauka a misra da irin yanda ya koma suka gamu da uwaye shi kenan zai karantar da mu a cikin wannan sura insha Allah mu'amala da mutane zama da mutane kala kala zama da mutanen kirki da zama da manahukai da zama da kahurai da zama da kowane irin mutane da zama da ƴan uwanka wanda basu san ka da zama da ƴan uwanka wanda suke san ka ƴan uwa na jini wanda suke ma hasada basu san ka kuma da ƴan uwa na jini wanda suke san ka kuma yaya abun yake ciki duka wannan sura za ta karantar da mu wannan insha Allah Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam ra tilka ayatul kitab نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana alif lam ra wanda ko da yaushe muna bayanin irin surori da suka fara da irin wannan harufa da alifun da ra'un da lamun da ra harufa ne wanda Allah ya jera su a cikin farkon surori da dama wanda sanin hakikanin wannan fassarar su sai Allah subhanahu wa ta'ala alifun da lamun da ra'un sanin hakikanin fassarar su wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ce maka tilka ayatul kitabil mubin tilka kalma ce ta larabci wadda ake amfani da ita akan cewa wadancan kuma ana amfani da ita akan wadannan sai ake ce ma tilka wadannan ayatul kitabil mubin ayoyi ne na littahi mabayyani
alqur'ani ayoyi ne mabayyani wanda suke wadiha ka karanta ka fahimta wanda bai bukatar wani gumudi mabayyani ne kowa larabci larabci tacecce kalbun salim zuciya ingantatta da hankali ingantacce ana karanta mai ya san abin da aka fadi tilka ayatul kitabil mubin wannan ayoyi ne na alqur'ani abun karatu kitab littafi na qur'ani ake nufi mubin mabayyani sai Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun lalle mu muka saffo shi abun karatu arabiyyan na da harshen larabci alqur'anin nan arabiyyan ne da harshen larabci la'allakum ta'qilun dan ku hankalta ku lura ku fahimta mi Allah yake ne a wannan gurin ne larabci ya samu wata irin farala wanda take yi dace ba a ce ba mutum kai ya koyi sauran yare ya koyi français anglais ya koyi italianci ya koyi shinanci ya koyi kowace harshe in ya iya ya koya amma kai ya kuskure ya tsaya bai iya ba larabci domin larabci ya ishe shi ɗaukaka da Allah ya zaɓe shi ya yi magana da shi subhanallah ku duba magana Allah ce qur'ani ko da wani harshe aka yi ta da larabci za ka ga turawa makiya addinin musulunci don su tozartar da larabci ummi ne ne na arab sai su maida shi walakantacce ka ji hatta da aiki ka ji ana cewa travail arab alhali isilin kalma wannan ba arab ba ake nihi arabul ake nihi la ter superficiel kasa wadda take ta sama bulbuli ita ce arabul ter arabul aiki sama-sama ter travail arabul kenan aiki sama-sama makiya addinin musulunci da ba su so musularabci ya ci gaba sai suka maida arab arabul sunan kalma hatta da horon shi ma to ka gani kenan mi suke ni su soki larabci kenan duk abin da ya zo da larabci sai a soke shi kamar yadda munafukai a wani lokaci suka soki Abu Huraira kun san sulusun hadisai na mu'amala na addini duka Abu Huraira ya rawaito ɗaya daga cikin uku in aka soki Abu Huraira kenan za a zubda addini ɗaya daga cikin uku kaga hadafinsu sai su duba wata person wani mutum wanda yake strategic wanda yake kowanne wanda yake shine sai a soke shi a bata shi kenan aka bata shi kaka kenan duk abun da ya zo tare da shi wannan mutumin ya roshi kaji strategy din amma alhamdulillah aka samu malumai akifa malumai na Allah suka musu raddi wanda yake shine to larabci ya ishe shi babban abu da Allah yayi magana da shi sannan kuma ku duba ba wannan ba aka turo lokacin da za a samu wannan Qur'ani Allah sai da ya duba mabibici daga cikin mala'iku babban mala'ikun shugabansu shi aka ba ya dinga sauko da wannan alqur'ani Allahu akbar subhanallah kun ji farla daya sannan aka duba aka sauko shi akan wa mabibici daga cikin annabawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi kowanne daga cikin annabawa shine babban su mafifici wanda ya yi su daraja shi aka sauko ma wannan alqur'ani Allahu akbar abu na biyu ko daraja ta uku aka sauko shi a cikin zamani wanda yake mafificin zamani shine shahrur ramadan alladhi unzila fihi alqur'an hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan mafificin lokacin ramadan a cikin wannan lokacin aka sauko mu shi sama duniya sannan ake sauko shi bil waqa'i ko da yaushe wannan abu ya samu sai a sauko bangaren da ya zancan wannan sannan banda wannan aka sauko shi a cikin mabibicin dare wanda yayi kowanne dare kaddar yayi da kowanne dare daraja a duniya shine wannan lailatul qadr inna anzalnahu fi lailatin mubaraka kun gani kuma adraka ma lailatul qadr khairun min alf shahr mabibicin dare a wannan daren aka sauko shi sama duniya sannan ba ta kare ba aka sauko shi akan mabibicin gari a dukkan duniya wannan gari ne mabibici inda ke da kai dakin Allah shine makkatul mukarram anan aka dinga sauko shi aka sauko shi a kasar saudiya saboda makka masabatan linnasi wa amna ko mafificin guri kenan to ku duba wannan fifiko nawa kai ko ba a gaya maka ba ka san qur'ani nan ba abun wasa bane ba Allahu akbar kuma ka san larabci dole ka tsaya ka dauke shi
ka duba fifiko nawa aka sauko shi da fari Allah yayi magana da shi ya ishe shi ishara ya ishe shi alfahari ko kuma aka sauko babban mala'iku yazo da shi sannan aka sauko kuma babban annabawa aka sauko shi a mafificin lokaci zamani shine watan Ramadan aka sauko shi a daren da yake kowanne dare daraja aka sauko shi a garin da yake kowanne gari farla nawa 6 ko 7 ko ba a ga ba ka san ba abun wasa bane ba Allah ya ce mi inna anzalnahu qur'anan arabiyyan mu muka sauko shi qur'ani abun karatu da harshen larabci la'allakum ta'qilu da ku tuna ku fahimta ku dura dole ka tsaya ka karanci larabci domin ka karanci addinin ka ya dan uwa musulmi Allah yake ce mana nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi nahnu lalle mu naqussu alayka muke labarta maka muke baka labari ya Muhammadu ahsanal qasasi mafi kyakkyawan labari Allah yace yake ba annabi Muhammadu mafi kyakkyawan labari wanda irin labari ne labari imma wanda zai fara a yanzu wanda zamu ji shi na labarin annabi Yusuf da iya da ɗan uwan shi da gwagwarmayar da suka sha gaba daya imma labarin da ya wuce na annabawa da dama wanda da baka sani ba ya Rasulullah yanzu ne Allah yake gaya maka kuma yace mi ne ahsan wadanda suke mafi kyakkyawa ne yaya labari ya zai yi zama mafi kyakkyawa sai ya cika sharadi guda biyu sharadi na biyu na farko ya zama to gaskiya ce labarin da kake badawa sharadi na biyu ya zama to kai adalci a cikin maganar ka ko akan ka ne abu sharadin wannan guda biyu in sai ga mu Allah ya ce wata matkalimatu rabbika sidqan wa adala sidqan wa adala sharadi guda biyu idan suka cika labarin da ka bada na gaskiya ne kuma kai adalci a gurin fadin shi baka so kanka ba ko ka so wani bangare ko ka so ta jama'a to wannan shine ahsanul qasas mafi kyakkyawan labari mu muke baka labari mafi kyakkyawan labari bima auhayna ilayka hadal qur'an da abinda muka sauko maka muka yi maka wahayi na wannan alqur'an wahayi menene wahayi shine abinda jibril yake zawa ya gaya ma annabi annabi ya gaya ma mutane kuma duk maganar da annabi zai fadi ta hadisi shi ma wahayi ne Allah ya sa mai saboda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha annabi bai magana akan san zuciyar shi duk abinda ya fadi wahayi ne aka mai wahayi kenan maganganun annabi su ne wahayi wahayi an gane ko wa in kunta min qablihi la min al ghafilin sai Allah yake ko da yake a can da baka zaman to baka san wannan abu kana cikin marabkana gafala to gafala iri biyu ce rabkana akwai rabkana wadda baka san ba abun annabi da ya san labarin su annabi Musa da annabi Isa da labarin su Ibrahim da Yaqub duk bai sani ba a da ko kuma da bai taba ba su labarin wannan ba har sai lokacin da Jibril ya zo ya dinga gaya musu kenan bai sani ba sai a ce gafalta an kada baka san ba lokacin kaza amma yanzu ka sani an gaya maka duk wannan gafala waccan ta biyu wanda take ruduwa wanda bai ganewa kamar dolan mutum kai ta gaya mai kai ta gaya mai ka kunkuma mai so 100 bai iya harda cewa ya zama dolo ke to shi wannan ruduwa ce gafala to ba wannan gafala bace ba Allah yana gaya ma annabi shi labarin da baka sani ba a da yanzu kuma muke baka labari sai mi Allah ya ce إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين الله سبحانه وتعالى إذ قال يوسف bayani na izdi inda yazo a cikin kaidar tafsiri sai ka ce udhkur tuna musu gaya musu labarin idh qala yusufa lokacin yusuf lokacin da annabi yusuf yace ma baban shi ya abati ya baba inni ra'aytu ahada ashara kawkaba ni na ga tarmamuwa 11 wa shamsa wal qamara
da rana da wata kaskon rana ake ne ba rana ba rana ta sa wannan yini ba daban ranar daban yini da larabci sunan shi na'a yini amma wannan kaskon rana na gansu da rana wal qamara da wata ra'aituhum li sajidi na gansu sun fadi sun muni sujada mafalki ne annabi yusuf yayi yana dan karami sai yazo ya ga ma baban shi mafalkin to baban nashi annabi wane ne baban annabi yusuf annabi yaqub dan wane ne annabi ishaq dan wane ne annabi ibrahim annabi sallallahu alaihi wasallam yace kyautawan fami kenan Al-Karim bin Karim bin Karim bin Karim Allahu Akbar mai daraja dan mai daraja dan mai daraja shi annabi baban shi annabi kakan shi annabi baban kakan shi annabi haka annabi Yusuf yazo kunga jika ne na annabi Ibrahim daga bangaren uwarshi wace Sara shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika ne shi ma na annabi Ibrahim daga bangaren uwarshi Hajara jika ne na 25 tukwana aka samu a cikamakin annabawa kuma shugaban ma'aikan gaba daya Allahu Akbar saboda shi annabi Ibrahim yana da mace biyu da Hajara da Sara ita Saratu ita ce uwar annabuwa annabuwa Isma'il ko annabi Isma'il shine baban Ishaq Ishaq dan baban wa Yaqub Yaqub baban wa Yusuf wanda muke bayani shi a yanzu amma shi kuma bangaren Hajara danta Isma'il wanda aka yi can Makka shi ba a samu annabawa sai da aka ji kashi na 25 kuma sai aka samu babban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shugaban annabawa cikamakin annabawa shugaban ma'aika gabaki daya to yazo yayi muhulki shi yaron na dan karami yayi muhulkin tarmamuwa 11 kuma yayi muhulkin rana da wata kuma suna mishi sujada suna gaida shi wani hukan mutane su dauka cewa yi musu sujada kuma ibada ce wannan shar'u man qabla nali shari'a wanda suke tun gabanin mu ne shari'a ba shari'a mu bace ba wannan saboda kowace jama'a Allah ya sanya musu shari'ar su da manhaji na rayuwa wa kullun ja'alna minhum shar'atan wa minhaja kowace jama'a kowace al'umma Allah ya sanya musu shari'ar su da program na rayuwa ga yanda za ku yi ga yanda za ku yi a guri kaza ko da yaushe kuma aka zo wani ma'aiki ya zo sai shahe waccan shari'ai sai wanda ya zo da ita yanzu ita ake aiki wannan shar'u man qabla nali shari'a wanda suke tun gabanin mu ne daga nan sai aka yi yaya annabi Yaqub sai ya ce ya gune ya dana la taqassu ruyaka ala ikhwatika wannan labarin wannan mahulkin da kai kada ka kuskura ka bada labarin shi ala ikhwatika abusa ka ga ma ɗan uwanka ɗan uwanka wanda kuke uba guda saboda su ɗan uwan nashi akwai ɗan uwan shi wanda suke uwa ɗaya ba ɗaya Bunyamin a wancan ruwaye wannan su kuma baban su ne guda fa yakidu laka kaida sai su kulla maka mugun kulli idan ka ba su labarin wannan mahulkin naka za su kulla maka mugun kulli inna shaytana lil insan aduwwu mubin lalle shi shedan mai bayyana kiyayya ne ga irin nan na dan adam na mutum dan adam kaga tuni da yaro zai ga ma baban shi mahulkin da yake shi baban ya san menene mahulkin wannan ya san fasarar mahulkin har zai ga mai wani dan abu kadan a gaba domin ya fahimci menene kadan haka amma yaro ne bakin abin da za a iya ga mai kenan sai Allah ya ce وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم الله يتي وكذلك يجتبيك ربك حكا أبنجيجنك يا زابيك في المداري يجتبيك زي زابيك يا زابيك الله يا زابيك
aka fassara shi take wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith ya sanar da kai tawilin muhulki fassaran muhulki ko kuma ya sanar da kai labarin annabawan da suka huce fassaran ni'iman shi akan ka kama atammaha ala abwaik kamar yanda ya cika ta akan uwayenka min qab tun gabanin wa yatimmu ni'matahu alayk kama atammaha ala abwaika min qab ibrahima wa ishaq kamar yanda Allah ya cika ni'iman shi akan uwayenka tun gabanin wannan sune ibrahim da annabi ibrahim da annabi ishaq inna rabbaka alimun hakim lalle ubangijinka masani ne mai hikima kun ga bakin abin da za a iya bashi fassarar mulkin kenan ubangijinka zai zabe ka ya sanar da kai fassarar mulki wasu abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya sanar wasu daga cikin bayan shi ya sanar annabi yaqub lokacin da yusuf dan shi ya ga yame tuni ya san fassarar mulki to amma fa ku sani da yawa suka zurmu akan bayanin fassarar mulki dan ita ilimin fassarar mulki ba ilimi bane wanda zaka kawo littafi ka sa a gaban malam in ka iya wannan littafin daga bango a bango ka iya ka harace ka iya fassara shikenan ka iya fassarar mulki ba haka nan bane a'a shi fassarar mulki Allah yana bada shi ga wanda ya ga dama kuma gulgudan imaninka da komawarka ga Allah gulgudan iya fassarar mulkinka gulgudan nutsuwarka da nesanta duk abubuwa na haramun da yin abubuwan duk da Allah yake so gulgudan iyayen da zaka iya Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar Allah ya zabe shi iya daga cikin wanda Allah ya bashi fassarar mulki fassarar mulki Abubakar in kai mulki sai fassara maka wata rana Aisha radiyallahu anha sai ta yi mulki tarmamuwa uku sun hado a cikin ɗakin ta tarmamuwa uku sun hado a cikin ɗakin ta sai ta zo ta gaya wa babanta tarmamuwa uku sun hado a cikin ɗakin ta sai kyali ta bai ce mata ba komai ana nan sai da rasulullahi ya rasu annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu aka yi ta mujadala ina za a binne shi wasu su ce a binne shi a baqiya makwantai gaba daya wasu ce a kai shi ina wasu su ce ga sunan har lokacin da sahabin wannan yazo yace a ni na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yace annabin mutum duk inda ya mutu anan ake binne shi Allahu akbar kaga su ko sahabbai adillai ne Allah ya zabe su dan su zama sahabban annabin shi adilai ne gaba ɗayan su da ya fadi shikenan an yarda aina ya mutu a ɗakin Aisha sai aka je aka tona aka binne shi a ɗakin Aisha mu annabin mu yana ɗakin Aisha ba a cikin masallaci ba yake dan mai da martani ga waɗanda suke cewa annabin mu a cikin masallaci yake ba a binne mutum a cikin masallaci annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗakin Aisha yake a gidan shi sai ya ce ma Aisha ga tarmamuwar taki guda ta faɗo ya ce biyun suna ta yi sai lokacin ya mata fassara guda ana nan Abubakar ya rasu Abubakar da ya rasu aka binne shi a kusan annabi kenan Aisha ta san tarmamuwar ce ta nawa saura nawa saura ɗaya Aisha tana jin daɗi so take ta mutu a binne ta zama ita ce tarmamuwar ta uku lokacin da Abu Lu'lu'ul Majusi ya soki Umar wani dan Shi'a da ya dauki hanjar Umar yana sallah ya mai suka uku wani dan takobin wannan mai kwarda ya mai suka uku kamun a kama shi sai da ya soki wajen mutum goma sai da wani yayi kulan na yaki ya hudda bargon shi ya juya ya lullube shi aka kama shi dan Shi'a a yau ɗan Shi'a har sallah suke ranar da aka kashe Umar la haula wala quwwata illa billah ta suke babban mujahidi wanda ya kashe Umar haula wala quwwata illa billah sunan shi ne Abu Lu'lu' al-Majusi shi ya kashe Umar sai ya duba ya ga ramnin nashi yaya ne saboda aka bashi madara ya sha sai ta kullo daga nan cikin hanjin kenan rauni babban rauni ne na mutuwa sai ya ce maza a je a tambayo mai Aisha yace yana tambayar ta al-hurma duk wanda ya mutu tsakanin su shi da ita tunda sun san ita take so a binne ta a wannan guri ta yi kokari ta yarda in shi ya mutu tsaka kamun ta a binne shi a gurin su Abubakar to Umar ne ya zata babban mutum ne mai daraja Aisha sai ta ce ita yarda tun dan bata san ba wa zai mutu tsakanin ita da shi sai ga Umar ya rasu
haka shi aka binne shi kenan tarmamuwa nawa tarmamuwa uku sun hado a ɗakin Aisha wannan uku wahi su daraja a duniya kun shi fasarar mulki kenan Allahu akbar Allah ya bashi fasarar mulki da yawa a yanzu suka dauka cewa sun yi fasarar mulki daga ka shiga sai ka koma dan duba eh mana nan da ka do ka koma dan duba a dubo yanzu a internet ne kaza kaza akwai mulki kayan da aka sani wanda annabi ya fassara su amma ba duka bane ba kana shiga cikin saboda shi mulki shi umi ne kawai annabi ya koya maka idan kai mulkin mugun abu kayi addu'a bayan sallar asuba Allah raba ka da wannan abu idan kai mulkin abun kirki kayi addu'a ya Allah ya tabbatar da wannan abun kuma ka gaya ma masoyanka amma ka dinga cewa kaza ne in ba wanda fassarar shi ba ta zo karara wannan dubba ta taso ba kamar mutum a ce yana mamlaka yana cikin Saudiya sai mulki yana wata alfasha to fassarar shi haji ce zai a wannan shekarar wannan mulki ne wanda an fassara shi amma an yi kaza kaza ne an yi kaza kuma musamman ku lura jama'a sallar istihara a nan gurin ya kamata a yi bayani a kanta ko mun kankanta shi istihara ta sunna babu abin da zaka gani da dare ba bari maka istihara bari amai istihara ko je kai istihara ai je dare na ga kaza istihara tsukuce ƙarya ce dan duba ne dan duba ne kawai ya huta daga hanyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam istihara maske jaba istihara wabu annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya ce iya koya mu salatul istihara kamar yadda yake koya mu suratul fatiha duk abin da ya taso maka a cikin rayuwa kayi istihara menene istihara istihara mai da al'amura ga Allah gaba daya in alkhairi ne Allah ka tabbata min da wannan abun in sharri ne kuma Allah ka raba ni shi shine istihara kawai sallah zaka tashi kai raka'a biyu daddare ko da rana ko da yaushe ko bulaguro ya kama ka ko wata kasuwa kake so ka shiga ko wani guri kake so ka je na wani abu ko arme kake so ka yi ko ka je ka yi istihara kai tai ba sai ba so biyu ma har kaga Allah ya tabbatar da abun ko Allah ya watsar ma da abun wannan sallah ce zaka yi raka'a biyu alhamdulillah sura idan ka zo kareci zaka karanta wannan addu'a ta istihara Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlikal azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibat amri sai ka wada al'amarin fa qaddirhu li wa yassirhu li thumma barik li fi wa in kunta ta'lam annahu sharrul li fi fi dini wa ma'ashi wa aqibat amri fasrifuhu anni wasrifni an wa qaddir li al-khaira haythu kan thumma rji li shike nan addai ita ce addu'a ta istihara idan kai wannan addu'a ka sa abun a cikin addu'ai insha Allah in alkhairi ne zaka ji zuciyarka tana san abun sai ka ci gaba da yi sai Allah ya bude ma abun wannan ya tai kun kuma sharri ne abun sai ka ga zuciyarka fitta san abun sai Allah ya raba ka da wannan abun amma ka je ka ce wani nayi mawarki da dare kaza kaza kai kaza ne ko kuma bari in ma istihara ai da nawa istihara na ga wani teku ko na ga wani bakin jeki ko na ga wani rago ko na ga menene na ga wani zare ko ni zare farin zare da bakin zare da menene sai ka yi yanka sai ka dusubuce duba ne haramun ne saboda haka alura kuma ita wannan addu'a Ibn Qayyim al-Jawzi yake cewa addu'a fi mukhul ibada khairun min kharijaha addu'a da zaka yi ta a cikin orgon ibada ita tahi da wajenta shi yasa wasu malamai suka ce atahiya zaka yi ta kamun ka salam daga kai tahiya kamun ka salam ce zaka yi wannan addu'a sai ka salam ce amma koda ka salam ce ma zaka iya yin ta zaka daga hannu ka yi ta ka ga ma Allah maida ma Allah zabi ne kulliyar ya Allah ina neman zabi a gare ka a cikin wannan al'amari saboda kai ne allamul ghuyub kai ne masanin abin da ya boye ni ban sani ba Allah in kunta ta'lamu annahu khairul li fi anna hadha al-amra in ka san wannan al'amarin khairul li alkhairi ne a gare ni fi dini wa ma'ashi wa aqibat amri a cikin addini na da rayuwata da karshen al'amura na ya Allah faqaddirhu li wa yassirhu li thumma barik li fi ka tabbata muni da shi ka sauƙaƙe muni shi ka sa mishi albarka to ka ga yanda ake in kuma sharri ne haka na Allah ya kwafe ma duk abin da zaka yi
duk abin da zaka yi kai istihara ko aure zaka yi kai istihara wannan mata alheri ce ko kuma alheri bace wani zai aure aka ce je istihara ta a shi ba a mai ba istihara a je sharri ce a raba shi da ita wani aboki shi ce a bari je mai istihara ta kakkamu ni istihara wannan imin addu'a kawai Allah sa alheri a ce to annabi yana karantar da mu istihara ko da yaushe kenan ya kamata a dora mu komo mi Allah ya ci لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال Allah subhanahu wa ta'ala ya cigaba da bamu labari yace laqad kana fi yusufa lalle ya kasance a cikin sha'anin yusufa wa ikhwatihi da ƴan uwan shi ayatun akwai ayoyi lisa'ilin ga wanda za su tambaya irin gwagwarmayar me aka yi bude kunnuwanka ka ji labari ahsanal qasasi mafi kyakkyawan labari menene aka yi gwagwarmaya irin gwagwarmaya ce aka yi tsakanin annabi yusufa da shi da ƴan uwan shi id katina udhkur lokacin da kalulu la yusufu suka ce wai shi yusufu wa akhuhu da dan uwan shi ahabbu ila abina minna su suka hi soyuwa ba zuwa baban mu da mu su baban mu yahi kulawa da su yahi ba kulawa iye da mu wa nahnu usba mu kuma ga mu jama'a ce ka inna abana la fi dalalin mubin lalle baban mu yana cikin bata wanda bai sani ba dalalikin wannan ba na gairul magdubi alaihim walad dalil ba su bane ba dalalikin wannan kun san bata na rishin sanin abu da bata na kahurci ai ba sa cewa baban su ya kahurce ai kuma in suka wada ka ai sai mugun magana annabin Allah a ce ya kahurce ba haka nan bane suna nihin cewa baban mu kawai bai sani ba bai gano ba na hanu usba menene usba mu manyan jama'a ne mu muke noma mu muke kiwo mu muke kawo abinci gida su kuma wannan dan yaran kanana busu zuwa gona busu komi busu wahala sai dai su ci ci ma zamna ba ni babu ko sai dai a kawo a basu su ci abinci kuma a hikula su da mu kai baban mu bai gane ba muhimmancin manya suna ga su manya ne wahala suke yi su suke kiwo su suke kula da gonakai su suke aiki duka abinci su suke kawowa amma gashi baban nasu yahi kula da Yusuf shi kuma yasa saboda mahalkin da Yusuf yayi kuma baban su ya fassara mahalkin ya san menene mahalkin da yayi ashe tarmam wannan 11 ɗan uwan nan nashi ne su 11 rana da wata din nan mamman shi ce da baban shi zai yi daraja Allah zai dora shi ya zama babban mutum har su zo su gaida shi kenan annabi yaqub ya san dan shi ko wane ne Allah ya zabe shi shi ga inda yake kallo zabin Allah da ya ma wannan yaro su kuma usba jama'a manya masu nemo abinci su kuma ga inda suke kallo su ne masu hidimar gida yaya za a yi a ce yaran wannan su kadai ake kula da su su kadai aka yi so mu kuma ga duk mu muke wata fafutuka na gida daga nan sai hasada ta shiga sai kiyayya sai keta sai so suke su gama da Yusuf din wannan ya huta daga huskar baban nasu in ya so su su zamanto su ma ana son su kun san kowa yana son baban shi kuma kowa iya so baban shi ya dinga son shi su manya ga inda suke kallo shi ko uba ga abin da yake kallo mahulkin nan da yayi kuma ya gaya mai kada ka kuskura ka ba su labari saboda hasada da keta da bakin ciki yanzu za su kulla maka sharri a cikin wannan al'amari kyale su kawai sai kaka gaba uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin qala qailun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi غيابة الجب يلبس
يلتقطه بعض السيارة يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. To daga nan me aka yi daga nan sai shawara yaya za a yi mu rabu da wannan Yusuf din daga gidan mu uban su guda fa amma so suke su hudda shi daga gidan su daga ciki suka je suna shawara yaya za su yi wasu jama'a daga cikin nasu suka ce uqtulu Yusuf mu kashe shi kawai uqtulu Yusuf ku kashe Yusuf aw tarahu ardan ko ku je washi wata kasa nesa me nisa nesa da baban mu idan mun yi haka ya halu lakum wajhu abiku sai huskar baban ku ta zamanto sai ku ta ku ce kawai kenan shi ba a ganin shi balle a hisan shi ko sai ku ake gani kuma sai ku yi ta ai ta sau suka ba da shawara nawa uqtulu Yusufa aw tarahu arda ko a kashe shi ko a jefa shi wani guri nesa ya halu lakum wajhu abikum sai mi suka ce wa takunu min ba'dihi qauman salihin bayan wannan sai ku zamanto nagartattun mutane kaga shawarar shedan har kullun sai kullama ika zato sai ka tuba daga baya ai Allah gafurur rahimun ne sai ka tuba to ai kuma ya mance da Allah shadidul iqab eh gafurur rahimun ne amma fa shadidul iqab ne hallau mai gafara ne mai jin kai amma kuma mai shadidul iqab ne mai tsananin hukuba ne dan giya in ya sha ya so ya tuba ya ce kai shanye wannan daga wannan kwalbar shikenan dai sai ka tuba ya ake sha da masu shan taba kullun niyya yake bari in shanye wannan karan daga wannan koko daga letruwa wannan karin shan taba kullun tsari yake dauka a to idan sa wannan duk ra'ayi ne na shedan idan sa wannan kuma sai ka tuba a kawai ka tuba ake so a lokaci guda yanzu sun kawo shawara biyu tsakanin su ko su kashe shi ko kuma su je washi wani guri mai nisa to daga cikin su shawarar da ake ba'ida ba kala qa'ilun minhum sai wani mai fada daga cikin su yace la taqtulu yusufa kada ku kashe yusufa duka cikin su ne ake shawara wani daga cikin su yace kada ku kashe shi wa alquhu fi ghayabatil jub ku je washi cikin rijiya ta daji a bai ce ba kashe shi a je washi kun san ghayaba aljub rijiya ce amma ba irin rijiya ba ta gari wanda ake shanta ko da yoshi an gyara bakin an mata simante ta zama kankare ita wannan sunan ta bi'ir da larabci aljub rijiya ce ta daji kamar ta fatake kan hanya sai ayi rijiya kamar kan hanya kun san caravan fatake suna fulago sai ayi rijiya akan hanya wa zai tsaya yayi gyaran rijiyar wannan kawai in an zo abinda ake so a dauki ruwa a huce kawai babu ma wanda suka tsaya balle su gyara ta su nan zamata to kuma tana yin duhu da sauransu shine ghayabat ghayaba a cikin wata sura fasara ghayabati a cikin wata sura babu ya babu sha yace kal ku kashe shi amma mu je mu nemo wata ghayabatul jub tsohuwar rijiya ta fatake tsakar daji kan hanya mu je washi kawai mu huce mu ta yau yaro ne karami yaltaqituhu ba'du sayyara sai shashan yan tahiya masu kasuwanci fatake caravan in suka zo hucewa zai su dauki ruwa yayin su tsince shi su tafi da shi kun ga shawara ta uku ko in kuntum fa'ilin in har kun zama to masu aikatawa ne shawara nawa aka yi shawara uku sai suka daidaito akan shawara wannan ta karshe ba su yarda ba su kashe shi amma zai su kashe tsohuwar rijiya ta daji mai duhu su jewa su nasa shi su tafi su in fatake sun zo su dauke shi su tafi su kenan sun yi nisa da shi yattaqitu ba'da sayyarati in kuntum fa'ili qala qa'ilun minhum qalu ya abana qalu ya abana ma laka la ta'manna 'ala yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu to yanzu na lahu lahafizun na'am Allah ya tsare mu to yanzu sun yi shawara guda uku kuma sun dauki shawara guda sai suka zo gurin baban su yanzu suke su lallabi baba ya ba su Yusuf su tafi da shi gurin kiwo da suka zo kalu sai suka ce ya abana ya baban mu kun ji magana daman daga inda ta fara malaka la ta'manna ala yusufa
me yasa wai baka amince mumu akan Yusuf baka lamince mumu da shi kanan mu muna san shi mu dinga tahiya da shi wa inna lahu la nasihun ai mu masu galgadin shi ne arsiluhu ma'ana gadan ai kashi tare da mu na gobe mu tahiya shi tare da shi yar ga ruwa yana gudu yayi wasa ga dabbobi ya hau iccen wannan ya sabgo kun san adaji ga iska mai kyau yara wasa suke da yawa suna cin dadi ga nan hili ba kamar cikin gari bane ko cikin gari danka da gawo ta kana tsoro wani dan kabu kabu ko wani yazo wani inji yazo ya bamke shi ku kamo mini yaron nan maza a maido shi ko ko kana tsoro mota ta buge shi amma adaji hili ne yaro he ya zama murta murta halkal ya sha iska ga ruwa ga dabbobi ya je nan yazo suka kwade ta baban da wannan suka ce ai ka mu shi yaro ne karami kai wa inna lahu la hafizun zamu kiyaye shi mana dan kanin mu ne muna san shi yanda ya kamata ya babu tura mu da shi gobe mu je yayi kiwo yayi wasa wa inna lahu la hafizun lalle mu zamu kiyaye shi na'am da sauran lokaci ka qala inni la yahzununi تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قال سيأتي وانين يأتي النبي يعقوب بابا النبي يوسف كدوب شرع إبرابي دي جيتا موس أبن نفرقو دي باس أمسا تاي إني لا يهزنني أن تذهبوا به قس كيازي بك أن تامن تكي بتهيد شيك برني ya tahiya bar ni ni dai haka nan wannan shin dadi ban nasu kun ga duba uzuri na farko ko sai uzuri na biyu yace wa akhafu an ya'kulahu dhi'b kuma ina tsoro kelkeci ya cinye shi kal aje kura ta cinye shi wa antum anhu ghafilun kuna maraka na ku sani ba kuna can kuna wasu kiwon ku kuna wasu aikin ku ku bari kura ta cinye mun ta uzuri ne wai basu uzuri guda biyu inni la yahzunani an tadhabu bi ni ina bakin cikin ku tahi ku barni da shi ku bar shi ku bar ni ba shi kuma ina tsoro kelkeci dhi'b kelkeci akwai bambanci tsakanin kelkeci da kura menene kelkeci menene kura malamu ila mudai kelkeci shine kura a shi bane akwai kura na'am kura shi dai kelkeci yake fassarar shi take a nan gurin shine da ir ina tsoro kelkeci ya cinye shi a nan gurin annabi yaqub lulu annabi yaqub uzuri biyu ya bada na farko bai ya so ya tahiya bar shi na biyu iya tsoro kelkeci ya cinye shi to kun ga akan wannan uzurin nashi za su nemi mafita lokacin da za su tahi da yusuf a nan za mu tsaya lokaci yayi abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gafarta mana ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bin ta komai dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata komai dadin ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.